Shin Gambo? Eh? A ne aka karatun yanka na suna? Baka yanka ba ne? Na yanka. Kuma da ka yanka za ka tambaye me ka faɗa kai? Ban iya karatun yankan suna ba na farauta ni iya. Bukul haza ni ce karatun yankan bushiya. Daga ƙarshe ka sa bismillah. Ni dai na farauta. Ban sake nana ta ka sa bismillah tunda bai gama shure-shure ba. Sake nana ta ka sa bismillah. Kai ai ba a cikin mu za ka zaɓa ba. Yi ai yana da kyau ke ba. Kai wannan ayyan ce bakin ciki. Ban girka ka ban girka. Ibro ba ma girka da wannan aikin. Ya tsamari ka koye shi yadda Allah ya ma bakin nan kaman fo. Wallahi za rahin mutunci kawai matsalar da da nake tuna in da laye da mutane ake gidan kuka za su kama yi. A'a ni ai irin nama na yaraba wa ni wallahi a dafa nin ki dahuwa da safe in bai rabe ya tsotsa mai da himiya sake dafa ba wani ya tsotsa in kai dai yanzu wallahi gidan ku sai dai ya kashin miya da sallah ba su ba cin nama kai ko a hanci za su bada ai akwai dakuri. Kai ina wallahi sai ni ne sai nayi shine gaba ɗaya gurin da muke zuwa neman aiki sai ka je sai ka ga masu kwalin digiri a gurin birjik sun fi 100 inda ka san kyauta ake raba digiri din. Ni fa but zan siya in fara taka leda. Yaran nan nema kai ka ga kuɗin da yake ɗiba ku a wannan sati guda kuwa. Kana wani maganan sati guda ana gaya maka abin da yake ɗiba a cikin duk awa guda idan ka buga shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan miliyan 1.600 a awa guda. A cikin awa guda ba ma shi ba kai yanzu haka maganan da nake gaya ma da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka. La ilaha illallah Muhammad. Kuma ba su rasi. Biyan su rasi kai. Ai dole na fara training. Wallahi dole na fara training. Menene? An ce an yi yan maza suka raka gosulo. Yan maza? Ba mu yau mun ci uwar sa bada. Allah. Wallahi idan dan zare shi kame. Sai kwanan nan zamu sha biki. Ai kwana kame a honest kwana. Ken yi wasu dan zariya nan fitinan ne bane. Daga jiya ma ya zo. Gaba ɗaya baya kallon gaban shi ashe kawai ya sa miro safety na sai ni ki hange. Ina za mu haɗa rami ke ni na da cikakken ba zage ne. Ai yayi yawa ai dole maza. Ko in ban kalkal ba maza ne. Salamu ba ka tafi gurin na ba sai ka bada kudi. Sai ka bada kudi a duba. Sai ga wanda ya sai hana. Asabari. Ke asabar sunan. Asabe. Menene asabe? Asabari. Zo ki da salau. Salau sai ya tafi ne ba da kudi abin sun yara ba fa. Ba zan kuma bayar ba. Wai me? Bai saba ma. Wai rike ne take wai yara kudi. Ba zan bayar ba. Bai saba. To, na ga rahin kisa. Kin ga Madina ki bi shi a hankali kin san halin mutumin nan. Ki bi shi a hankali mu rabu lafiya. Asabari ba za a bi shi a hankali ba. Ki rike shi. To, zuwa. Ba zan ba. Tsaya ka ji. Ai ban ce komai ba. Ka tsaya ka ji kaga yaran nan tun jiya ba su ci komai ba. Sai dan lallaba ba aka samu abin da aka ba su suka ci. Da safe kuma ai ya kamata su ci. Sai zace da azumi. Azumi. Azumi mai gida. Idan su waɗannan manyan za su yi azumi, shi ma babana zai iya azumi? Baba zo. Idan su za su yi azumi, ya ka dawo zo. Idan su za su yi azumi, babana zai iya azumi ne? Zai iya azumi? Baban ki kika ci. Ya kake wannan maganin ne mai gida? Wani irin abu ne wannan wai? Asabari salon sai ya gudu fa. Madina, kin ga sake shi. Kin san shi zuma ne sai da wuta. Ba Madina ba ko makati. To, sake shi mu lallaba. Ba kudin fice. Ya?
kudin PTA. PTA wannan da ake yi a makaranta bokuya. Kai ku daina makarantar. Tsaya. Me? Zai su ban si. Ni na fi kirai mutunci. Ai ko ba zai daina makaranta. Menene aka sallah? Ba zai yi inda baka yi makaranta ba ka ce su ma Ba mu yi ba. Baka yi ba ba ka. Da ni da ke ba mu ba. Ehe, ke ba mai faranti daranci ina nan kika min wulakanci daranci ina nan. Thank you.